Zahra Record. Halittar annabi Adam annabi da sunan ka aita kai ne sirrin komai. Allah ya Allah alhamdulillah al'aliyu godiya sarki Allah da ka ba mu nabiyu gata ne na matacce kuma gata rayayyu salatai mara yankewa rabi Allahu ka kara mai. Maraban kwancewa na riga na ɗau hanyar gyaran race ba rami babu kaya hanyar samun rama ne zai sa na tsaya annabi na kai kadai ne san kai ke ba da komai. Annabi Adam annabi sunan ka aida kai ne sirrin komai, kai ne sirrin komai annabi mahadin bauta na sani kai ne wanda Allah bibita kan kowa da komai maganin talauci da cuta duk mai san biyan bukata ya so shi zai sami komai. Halittar annabi Adam annabi da sunan ka aita kai ne makura daraja masoyinka ya huta ni kai nai wa kirari mahaifin Fatima binta Zahra utsokar jikinka girmanta yana kan komai. Annabi Adam annabi da sunan ka aita kai ne sirrin komai. Allah ya karama dan Adam saboda kai ne rasulu yanayin tsarin halittar mu irin naka ne da lailu gare mu alkhairi ne kai annabi rasulu shi fa da haske ai shi jinjina dole na yi mai. Gaisuwa sai na miƙa waliyai gaban ku na kama shahidin jani masoyi ne da Sheikh Ibrahim Barhama na zo gare ku kauna ce karkuce mini na koma soyayyar da kuke wa annabi kun sami komai. Annabi Adam annabi sunan ka aida kai ne sirrin komai, asalin komai ne kai in ba kama ba za a yi ba mu dubi jikin mu sunan shi ne in ba haka ma ba a tafi ba shi ne ya sa ba sa juya duniya da ba ta zaune ba laifukan musu cancanta hakan annabi kai mana komai. Kafin a fara halitta Muhammad kai annabi ne da an ga jikin Adam sak suna naka ne asalin aikin Adam sakon annabi ne girma ta tsaya ganin wanda ya dar masa mai. Annabi Adam annabi sunan ka aida kai ne sirrin komai. Allah ne ya tsara dalilinsa na zuwan annabi duniya sai a yi halittar Adamu irin sunansa gangariya alama ce na za a yi wata halitta wai ita duniya lokacin ba duniya ba ƙasa malamai sun ce ba san mai. Ya kai ga annabi Adam yana rayuwa ba gajiya a aljanna sai a faɗa masa kare ya ci ganyen bishiya cikin ganyen da Adam ya yi ba a yi bare ta waya shugaba ne ya zo duniya Adamu hanya ya gyara mai. Annabi Adam annabi sunan ka aida kai ne sirrin komai, daga jin sunan shi ba abin wasa ne ba kwanaki suna shuɗewa har yau ban yi arba ba ka yarda na ganka kar na mutu ban yi sa'a ba ko so ɗaya na ganka wallai an gama man komai. Girma ya tadda kai ne ba wani bayan kashe dan bai sai siffar ka ba dan girman ka wanda ya ganka a mafarki hakika ya ganka dukkan wanda ya ganka wannan ya sani komai. Annabi Adam annabi sunan ka aida kai ne sirrin
yana son kara ganin ka, hankali tashi yake yi burin shi ya kara ganin ka. Duk wani haske a gare ka yake mai kyawun fuska, gatan duk wata halitta ka faɗa mini kar na ji komai. Aminullah sunanka mabudin adalci, rahama ne annabi makullin zalunci. Kafirai sun shaide ka sun yarda baka zalunci, jiya suna bashi ya basu yadda suka mika mai. Yardar annabi Adam ana da sunanka aida kai ne sirrin komai. Ya manzan Allah kai ne sirrin komai. Riga kawo suna da farilla kai ne sirrin komai. Ya mai kwana sallah kai ne sirrin komai. Zanka ne babba farilla kai ne sirrin komai. Wa alihi rike jimla kai ne sirrin komai. Lamarin mu rabbi za ya kula kai ne sirrin komai. Kai ne kare matsala kai ne sirrin komai. Waƙar nan dan kai ne sirrin komai. Gagar gasa kai ne sirrin komai. Asalin komai kai ne sirrin komai. Sirrin komai kai ne sirrin komai. Wanda bai sani ba ya gane sirrin komai. Tinini na gane sirrin komai. Dole ne ni na yabe ka sirrin komai. Kira ni na ce labbaika sirrin komai. Bayan da za a yi na kika sirrin komai. Duk wani wanda ya kika sirrin komai. Azaba za ya riska sirrin komai. Dan tsantsar tausayinka sirrin komai. Laifi in aka yi maka sirrin komai. Ba karamawa da shari sirrin komai. Sai ka saka da alkhairi sirrin komai. Ya kamata mu dau halin shi sirrin komai. Wanda ya dauki halin shi sirrin komai. Dace zai yi hakika sirrin komai. Burge ni suke ɗabi'unka sirrin komai. Ta yaya za a yi na ganka sirrin samun komai. Samun komai. Annabi sirrin